To sunana Aliyu Rasheed Makarfi kuma an haife ni a garin Makarfi karamar hukumar Makarfi dake jihar Kaduna kimanin shekaru kusan 45 baya na taso a wajen mahaifinmu nini na 11 a dakin mu wajen mahaifiyarmu domin ina da yayye 10 ina da kanne uku kuma cikin godiya ta Allah nayi karatu a primary school ta Makarfi na tafi college Baryawa ta Zaria na je Nuhu Bamali Polytechnic sannan na tafi Jami'ar Bayero ta Kano amma yanzu na wayi gari na fi karkata zuwa ga abin da ya shafi almajiranci na karantar da addini saboda mahaifina Malam Adamu Rashid shine malamin Islamiya na farko a garin Makarfi to wannan ya sa mun zumma tunda na taso sai naga ina da sha'awa abin da mahaifinmu ke yi dan haka na maida hankali tun daga wajen mahaifina nake koyon karatu sannan bayan na yi Islamiya sannan na fara yin karatu wajen wasu malamai da dama waɗanda har yanzu ina karatu a gaban wasu irin su marigayi Sheikh Ahmad Usman Kauru irin su marigayi na ibn Zazzau alƙali Malam Yahuza irin su marigayi Malam Alu da ke cikin Zaria City lokacin da nake zaune a Kano na yi karatu wajen Malam Muhammad Sani Kaka da malamai da yawa wanda idan na ce zan tsaya ina ta bayanin su suna da yawa don kowane da fannin da yake yi sai Allah ya taimake ni a na wayi gari ina tafiya da wa'azi karkashin maluman mu da dama irin su Sheikh Abubakar Imam Ikara marigayi Allah ya masa rahama su Sheikh Yusuf Sambo Muhammad Rigatuku to kasancewa ta Azaria sai muka tashi kuma gaban su Malam Awal Albani Malam Awal Adam Albani ya bamu wato wata irin hamasa wacce ake ba yara matasa ya zanto abin ya dade min sha'awa kwarai da gaske daga bisani Allah ya taimake mu kuma muka hadu da su Professor Nuhu Tahir Tajuddin wanda suke tafiya a karkashin kungiyar jama'atu Izaratul Bid'a wai amatu sunna to suka sanya mu cikin jagorori har shugabannin su na sama ma suka dauke mu suka ba mu shugabanci har na zanto a yau sun bani sakatare na masallatai committee masallatai na kasa bayan na yi shugabancin matasa a jihar Kaduna daga cikin abin da yake damuna ko nake so a rayuwata shine ina son hadin kan al'umma babban abin na fi so shine hadin kan al'umma hadin kan al'umma nan ya kama na farko a addinance addinin nake na musulunci kuma zama ya hada mu dole da waɗanda ba musulmi ba akwai buƙatar zaman lafiya mu mutunta kowa da addinin sa mutunta kowa da mutuncin sa to wannan zai taimake mu kwarai da gaske mu samu ci gaba kuma a yi fada mai ido domin idan muka kalli shekara 20 bayan Najeriya ba haka take yanzu ba to da a ce da awa za ta dore akan haka za mu ji dadi shi yasa nake kokarin duk inda na san zan samu naira 10 to in sa naira 15 ita ta koma naira 20 ina yi don gudun kada in rinka bin ofisoshi ko ina roƙon mutane idan inda zo zan rinka fassara aya ko hadisi karshen ta rinka fassara daidai da mai biya min kuje umara ko rinka fassara aya daidai da mai bani shinkafa ko rinka lankwasa hadisi sai yayi daidai da mai din kamar riga to ni abinda na fi so in ci a cikin abinci tuwo na masara wanda yanzu ana yin shi da sauman bita wanda ina ganin kusan nau'i ne irin na alkama amma ina cin tuwon dawa ina cin tuwon shinkafa indi abinci ne da na fi so a ci raina ba wanda ya fi shi to daga baya sai in nemi irin su shinkafa amma duk irin da yake nayi zaman karkara ina cin dan wake ina cin gauda ina cin rummace ina cin gwarangwaje ina cin gaigaya ina cin duk na tsamanin wasu ba za a san su ba ma wasu sai wanda suka zauna ka san zama a karkara yana iya sa mutum ya kiyaye harshen sa gaskiya ina yin wasa musamman ni da yara na muna yin kwallo a cikin gida muna buga kwallo da yara kuma nakan fita gudu nakan motsa jiki saboda yanayi
gaskiya nayi kokari musamman kamar yadda ka faɗa din akan alqur'ani na samu malami wanda Allah ya masa gafara ya masa rahama ya yafe masa ya rasu na matsa kwarai da gaske ba abin da nafi damuwa da shi irin alqur'ani domin a kaida ta karatun addinin musulunci duk wanda zai da'awa idan bai fahimci qur'ani ba zai ta ban kaura ne kawai na mai da hankali kwarai da gaske wajen damuwa da karatun alqur'ani har Allah ya taimake ni iya dan abin da na sani yayi laushi tare da ni zai wahala gaske in yi karo da wata aya cikin alqur'ani in ji ta bakuwa a waje na sai to abin da yake faranta min rai a duniyan nan shine in ga iyali suna zaman lafiya su isu ko in ga ana abota ta mutunci ta amana ba abin da ke jin dadi illa in ga jama'a sun taso an zo ana abu a dunkule ga baki ɗaya ba a rarraba ba duk lokacin da naga wani ya gita da iyalinsa ko a kasuwa ko a shago ko ya taho da su masallaci an zo ibada sun taho ga baki ɗaya a raina sai ne farin ciki kuma sai ne musu addu'a akwai abubuwa da dama da suke bata min rai abin da ke bata min rai na farko shine in ga wato ana cin mutuncin wani babban abin da nake jini shine in ga an raina wani mutum in ga ya fito daga wani wurin da shi ma bai san matsayinsa ba kuma akwai wata magana da Hausa suke faɗi idan mutum ya faɗi a keke zaka ji Bahaushe suna mai jaji sun ce Allah ya sa bai kuje ba idan ya faɗi a mashin sai su ce Allah ya sa bai kare ba idan ya faɗi a mota sai su ce Allah ya sa bai mutu ba idan ya faɗo daga jirgin sama sai su ce Allah ya sa a gagawarsa to wannan idan ka fassara shi za ka gane cewa mataki mataki ne na damuwar da jama'a suke fadawa za ka ga mutum da girman kai ni babban abin da ba na so a rayuwata shine in ga ana cin zarafin wani ko ana so sai an tozarta wani idan na dawo gida ko a hanya na ga wani ya shiga cikin wani hali nakan iya koma gida tsakani da Allah in kwana a zaune ban bacci ba saboda ba zan iya yi mai damuwarsa ba to wannan shine kawai damuwata ni a rayuwata wato akwai tambayoyi da aka munana taso kullun kwanan duniya domin ibada bata wahala da karatu a wajen jama'a mu'amala ce take da wahala abin da ke damun yawan tambaya da aka fa mana shine tambaya akan amana da zumunci duk tambayar da za a yi mu mafi yawanci in za a yi mun tambaya 20 to za ka guda 17 ko 18 akan amana ne ko dai makoci ya ci amanar makocinsa ko mace ta ci amanar mijinta ko mijin ya ci amanar matarsa ko da an hada kai da an ci damfare shi ko wani dan uwa ya cuce wani dan uwansa sai kuma harkar zumunci sai kaga yanzu an watsar da zumunci wani ya watsar da ɗan kusa da shi ya kama wasu ɗan duniya daban saboda abin duniya to ina ganin duk ba wata tambaya da ake min da tafi wannan yawa ni a cikin irin abin da nufi karo da shi harkar da ta shafi mu'amala ta amana da kuma abin da ya shafi zumunci ina da iyali na yi aure kusan an kusa shekara 20 ina da yara sai dai bai kamata in faɗi yawan iyalin ba saboda idan yawan iyalin ya ji wani sai ya tsorata ya ce kaga yaro da yawan iyali haka da yawa wallahi ina da burika guda biyu masu girma buri na farko shine ina roƙon Allah ya azurta ni da kuɗi na halal ina son in ga na gina masallaci katafaransa da makaranta na danƙa shi zuwa ga al'umma in ce wannan ina gudanar da shi a ƙarƙashina kuma ba nawa bane ba na gadon ƴaƴana bane wannan na Allah ne domin ina so in yi alfahari da wannan wannan shine abin da yafi damuna yanzu a farko abu na biyu kuma babban abin nake buri shine zuri'ata akwai ƴaƴana akwai ƴaƴan yayyena da ƴaƴan kannena akwai ƴaƴan abokaina da ƴaƴan ƴan uwana akwai marayu da nake lura da su ni kaina ina so kafin ubangiji ya dauki raina idan ya so to ubangiji Allah ya nuna min ci gaban su da daukakar su idan kuma bai so ba dama ina roƙonsa ya sa koda bayan ban da rai Allah ya dauka kasu wannan ita ce damuwata.